muna daukar kananan matakai a rayuwa. Wasu suna da muhimmanci, wasu kuma suna kai mu zuwa mataki na gaba. Muna tafiya daban-daban. Matsalolin ba su hana mu ba. Mun shawo kansu. Mun kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Daga shugabanni zuwa ga masu ƙirƙire-ƙirƙire. Mu ne manyan gobe. Domin samun kyakkyawar makoma, ɗauki mataki zuwa jami'ar Future a Masar.